Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ajiye su nan. Lafiya. Ba ka gama shigo da kayan ba? Wallahi Hajj, everything is coming in. Ban ce ka min turanci ba. In akwai wani abu nan gaba, za a neme ka. Oh, it's all right. Shugaba. Daddy, ina so a bar shi a kusa da ni saboda ina da bukatan shi a kusa da ni ne. Dar. A'a. Tunda an dawo gida, ai kuma me amfanin shi anan? Zo. Hajj. Barka dai. Matso nan. Barka dai alajin Allah, barka dai. Zan yi wata magana da kai. To dadi, ina jin ka. Tunda Aliyu ya zaɓi zama tare da kai, to ina so in baka assignment na abin da za ka mishi domin mu taimaka mishi ni da kai. Okay dadi. Duk wani motsi da kaga yayi wanda kake ganin zai cutar da kansa, ka yi ƙoƙarin sanar da ni da sauri. To, Alhaji insha Allahu zan iya bakin ƙoƙarina amma dan Allah kai ya san ina leƙen asirinsa dan wallahi in shugaba ya san ina leƙen asirinsa wallahi sai ya gasa min aya a hannu. Wannan ai ba leƙen asiri ba ne. To, Taimaka mishi za ka yi. haka ne. In kai haka ka taimaka mishi. To, shikenan Alhaji insha Allahu. Ɗaya kenan. Na biyu ina so ka lura sosai ka tabbatar yana shan magungunan da aka rubuta masa. I will try my best insha Allahu Alhaji. And finally, ina so ka yi iya ƙoƙarin da za ka yi, ka shawo kansa don ya amince a fita da shi ƙasar waje wajen aikin ƙwaƙwalwan nan da za a yi mishi. Tunda na san zai fi jin shawararka a kan tawa, ka san ni haushi na yake ji yanzu. To Alhaji gaskiyan magana ni dai da barbaru na kan na ne is not complete. Ai kowane ɗan adam ko ya yake yana da dabarunsa wanda zai yi amfani da su. Ka fito da naka, ka yi amfani da su, ka tabbatar bai cutar da kansu ba. Me sunanka? Sunana Eze Alhaji amma dai asalin sunan na Rilwani ne. To ka dage Rilwani. I'm counting on you. Tunda yana son zama tare da kai. Ya zamana zaman da za ku yi tare zai amfani shi. Ka gane ko? Insha Allah. Kuma na ji daɗi da likitoci suka ce min ba ka shaye-shaye. Don haka keep it up. Alhaji ni dama ba abin da nake sha Hajj kawai matsalar dai ni din ne dai gani nan bita nan bita can ne sai suke ganin kuma duk a cikin neman abinci ne. Kuma Alhaji kallon soko suke mun amma ni ba na afa komai wallahi. Iyakacin dan watsa fiya wuta na mai kyau in sha da lemo na mai zaki amma ni ba na shan komai wallahi garau nake. Kai ba soko bane kaji? Idan kai kokari ka shawo kan Aliyu ya amince za a fita da shi, to tare za a fita da ku. Wayyo! Au, sorry Hajj. Sorry. Alhaji, jirgi zan hau yanzu? Wace ƙasa ma za a kai mu ne Alhaji? Wai wannan ne ma kwadda Burkandi ko? Ana maganar manya-manyan ƙasashe Switzerland, America da Rasha, kana maganar wani Burkina Faso da Ghana? Haka ne Alhaji. Sannan bayan nan in kuka dawo, to na yi maka alkawarin zan sa a buɗe maka kanti a cika maka da kaya in ƙara maka jari ka zauna kai kasuwancinka ka zama mutum kai ma. Gaskiya ne Alhaji insha Allahu ni kuma Alhaji na ɗaura ɗamarar ba zan taɓa baka kunya ba har abada insha Allah. Ka dage ka ji ko? Insha Allah. To ma da Allah ce ka.